Yayi TV ce ta sha da ke nishaɗantarwa. Lafiya lau, ya gida, ya jama'a, ya yau, alhamdulillah. A tun ɗazu nake so gaya ma cewa wannan ƙasar na karɓi kwangilar shigar da ita. Abin da ya 1,500 ma'auna nake sai mutum ya kwana tara bai kwace ƙasar nan ba. Balle mu da jikin ya tafi, an tsufa lokaci ya ka kai an ja. Ni ba tun mai tatsi ne, tun yakin mai tatsi ne ba, tun yakin mai tatsi ne ake aikin leburancin nan. Ai bara na gaya ma Muhammad Sani, ka san ni faskare ne aiki na, ni faskare nake yi. Saboda haka idan na dan samu ne faskare sai in je zai dan samu wannan abun dan jan nan, idan na dan watsa dan jan nan yanzu na wada ke. Ka gane wannan dan jan? Akwai dan wani abu da ake siyarwa amma ɗan sanda suna kama mutane. Babu. Ka gane ko? Idan na samu dan jan nan, idan na watsa shi sai ji ni ragal. Saboda haka idan ka ɗibi ƙasa Kara mutum ya ɗan kwace ƙasar nan. In na ɗan kaga yanzu idan na ga dama saboda da Muhammad ta da yara na duk mu dawo mu ɗebe ƙasar cikin dare shiga da na ga ba wanda amuwa da ke da yawa amma batun shekaran jiya na ke gaya ma ba abin da aka ji a gidan abin da ya samu barka dai. Ya gida, lafiya lau, ya jama'a, to madalla. Ya ba ko dai muka yi, kai dai muka yi ne. Me ke tafi da kai? Wallahi ya ni ba wani ba da so nake yi a taimaka mu saboda tun da mace abinci in ma nake ba ni da cin yau ba su da nan tun shekaran jiya ruwa kawai na sha. Ni dai abin da ke faruwa, ni ina da yanda zan taimaka maka. nema ba a jirka ba. Ka bari muna mai bayani. Ina da yanda za a taimaka, kuma in aka taimaka ba abin da za ka yi sai godiya. Yawwa, saboda haka ni faskare nake yi, kuma ina da amini mai gurin sai da ice ƙato. Akwai kwano da aka buga a gurin wanda za ka iya yin shekara 2 ma kana kwana a ciki, komai sanyi komai zafi baka da matsalar gurin kwana. Sannan gari na wayewa sai kai faskaranka. Idan kai faskare abin da kai faskara a kirga kudinka a baka, har ka samu kudin motar da zaka tafi. Yawwa, bara dai nake. To shi bara kake? To ni ba zan iya taimaka maka ba, sai dai wannan ya taimaka ma. Malam, ban je ka taimaka a taimaka. Imani ba zana shi ake ba. Imani ba zana shi ake ba. Ne da naji ana za a taimaka ma Allah nake kan taimakon. Ƙasa ce ga ta nan kifa 6 1,500 an na karɓo ta. Sai mu ba sai ka ɗau 1,000 ni na haƙura 500. Saboda ni al'amuran yawwa komai ya saki a wani gaji ake na yi relax. yawwa Na yi relax. yawwa in za ka iya Na yi relax. to sai ka shiga da ita. Ne kana fara kan magariba ƴaƴanmu da ya mu abun nan da ka faɗa wannan ya ma yake. Allah bai baka ga yanayin jikin ba. sai dai ba za ka iya aikin ƙarfi ba. Ɗiba ƙasa ba zai yi saboda in na tsaya ɗiba ƙasa yamma ce za ta yi. Yamma ce za ta yi, kuma wannan ƙasar da kake gani sai in sati ban kwashe ta ba. Bani da isasshen lafiya. Ga ulsa. Tarin TV yana damuna, ga farfaɗiya. Kai dai ko a taimaka. A taimaka mu. Wannan da mu'amar wanka. To yanzu to me kake nufi? Kana da olsa A taimaka ma. ga farfadiya ga ki iyayenka ba san kato ba ka zo ka same mu taimaka ma ko. Na kana fito da kabira A rabu da shi. Yanzu me kake bukata? A taimaka ma? Ba za ka yi faskare ba za ka yi bukata ba. Sai dai ubanka ya taimaka ma wallahi. Dan bura ubanka yi ne. Diban barayi ne ba da wannan. Za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Kalli kan yanda ka san shekar bainu. Billahi alladhi la ilaha illa huwa lam ma'aski. Gina. Oi bisa. Ku sauri. Gina. Ai fa maki. Ina da yan Kai mu za ka raina wa hankali ka ce wai ka dawo a taimaka ma. ana to kare na so kare. Na rantsa da girman Allah. Ka ga wannan? Da ganin ka barawo ne dan iska. Wannan ba taimako yake nema ba, barawo ne dan iska kawai. sai ka sauke shi sai ka sauke. Sanin wawo.
kudirin uba. Ai gara in tokare wallahi talla ba zan shiga ba. Ina kai wai me kake nufi? To ni zan baka ana. Cikin arziki ba a girka ba. A ni an girka an ci an gyaɗe. Billahi a'a to me zai hana ni? To to mu ƙara zamana. Don wallahi tun kokon shekarun jiya dan ba abin da suka sha yaran. To ai kokon ai kai ne ma wanda za a taimaka wa ma ba wani ba ba.